zari suna faru. Hajiya Nafisa yau sasanci na zoyi. A'a me ke faruwa? Mu juya. Hajiya saura ka da yi da karasawa. Ku juya na ce muku. Shin za ki karasawa a ƙauyen? Na ce muku ba zan iya karasawa ƙauyen nan ba, mu koma. To me yasa ba ke son ki karasa ƙauyen ki ba shi haƙuri? Wani abu ne zai faru da ni kuma zuciyata ba za ta lamunta. Okay, bari mu ji abin da Jibrin zai ce. Jibrin ina jin ka. Ranke daɗe. Ina so ki bani dama. Hajiya kin ji abin da Jibrin ya ce ki ba shi dama. To shikenan. Hajiya Sara, na dawo kanki. Kin sa abin da ke faruwa? Kai aka yi. Ga matawalan nan zai zo asibiti. Wani asibiti? Na inda kuke tare da Hajiya Nafisa. Kin ga wadda ta ja muku na ya kamata ki ɗauki hukunci. Ƙara mata. Ƙara mata. Ƙara mata. Ku samu wurin gudu ni ma zan gudu.